akwai wata hanya muhimmiya wadda ta a cikin karamar hukumar Gwaram. Wannan hanya ita ce hanya da ta tashi daga garin Gwaram zuwa garin Basirka mai tsawon kilomita 63 kuma kai alƙawari in Allah ya yarda zaka gyara wannan hanya. To amma abin da yake faruwa yanzu haka mai girma gwamna wannan hanyar munin ta ya lalace fiye da yadda kake tunani. Nayi alƙawari akan hanyar Gwaram zuwa Basirka kuma tana daya daga cikin hanyar da zamu bayar a yanzu da ita nake kwana da ita nake tashi. Wannan hanya kusan shekarar ta 40 ko sama da shekaru 40. Wannan hanya za ta taimaka wurin bunƙasa tattalin arzikin al'ummar wannan yankin. Akwai tambayoyi da dama da wasu daga cikin al'ummar jihar Jigawa suka aiko mana. Bari mu kalli wannan. Sunana Faiza Aminu. A da akwai motoci da aka samar na haihuwa lafiya domin taimaka mata masu juna biyu. Kasancewar in sun samu matsala, ina so na ji wannan taimako gwamnati take so ta yi, wannan yunkuri gwamnati take yi domin farfado da tsarin wannan motoci na haihuwa lafiya. Matan da suke wuri da nesa kuma asibitin su yayi nisa maimakon samar da motoci a ita magana gyare-gyare a ita magana bacin motar duk wanda ya dauko mara lafiya ya kawo za a biya shi ina ganin ko 3,000 ko 4,000 ne ya kawo a duba ya maida yanzu muna yi a local government 5 ko 6 sannan mun ba da dama yanzu a fada dashi a jihar gaba daya. Na fara na kuda da daddare muka tafi da daddare na haihu direban bai karba ko naira 5 ba can din ma ba su karba ko naira 5 ba malaman asibiti. Ina ɗaya daga cikin direbobi da gwamnati ta dauka na haihuwa lafiya duk a inda nake kuma duk abin da nake yi in aka kira ni aka ce mun ga mai haihuwa mu za mu dauko ta mu kai ta asibiti kyauta kuma tunda muka fara wannan program har zuwa yau ba mu taɓa samun matsala ba.